للناصر to zancen zuciya kyawo ya fito fili, gasar karso ta yi mini ɗauri a zuciya. Labari na kan wata yarinya ce, haduwar farko ta sace dukka tunanina. Wata rana ce na fita zan kai ziyara, ni da abokaina kullum hakan muke yi. Na isa inda abokaina mun zauna muna ta hira, sai ga wata yarinya kuma fara kamar zinariya. Tafiya take cikin tsari, idanuwanta suna jan hankali. Zancen zuciyata ba zan rufe shi ba, tuni na je dan na gaya mata saƙona. Zancen zuciya ba zan rufe shi ba, daga nan sai na je gare ta domin na furta saƙona. Na yi sallama mutumcin bako a gare ta, ta amsa min. Na ce da ita ni sunana Nasir ne, sannan ta ce da ni ita sunanta Khadija, kuma ta ƙara ce min mi ke tafe da kai. Ni ko sai na ce mat ya Khadija kin sace zuciya, ina buƙatar ki so ni ya Khadija sani a ranki. Ki tausaya min sannan kuma ki agaza min, ki amince da ni a zuciyarki, san ki ya gama shiga shikina. Inuwar so ki kai ni sannan ki bar zumar soyayya, Khadija yarda da ni. Nan take Khadija ta ce da ni na yarda da kai, na aminta. Kai za ka san magata na, ni kwa zuciya ta ƙosa ina ta faman nishaɗi. Na yi godiya ga Allah shine yaban Khadija. Ya Khadija mai sona farin ciki na, na gode miki. Taka lafiya Khadija.